miji kwalliya ake mai a mai ado, a bashi abin da zai kashe kwarkwatar idansa. Karki ban mijinki da yunwan leke-leke a hanya. Allah maɗaukakin sarki ya mana ni'ima wannan al'ummar, ya saman mana da fiyayyen halitta, ya zagaye shi da matayen shi tsarkaka iyayen muminai. Ku auri mata waɗanda suke masu nuna soyayya ga mazajensu. Ashe musulunci bai yadda a rayuwar aure a bushe ba. Nana Aisha take faɗan irin yadda manzo Allah yake kiranta da suna na tausasawa saboda ya nuna kauna a gare ta, yace ya Aisha. Ashe wani ba zai zo ya mana wani daɗin baki ya ce mana wai ba a soyayya a rayuwar aure a musulunci ba. Da haka ki zamanto mace mai tsayawa da miji a duk irin yanayin damuwar da ya samu kansa a ciki. Ki ba shi gudunmuwar da za ki ba shi gwargwadon hali, wannan yana daga cikin abin da zai sa ku samu ƙarin kusa, samarwa da mutum sauƙi da kuma rage mishi nauyin damuwoyin da yake ciki a irin lokacin idan wani abu na damuwa ko wani abu na tashin hankali ya faru.